faɗin duniya na duba ba san me ke ba ina tafiya gashi kuma na gajiya ban fi dare ba ina zani na bada labari na tako wasu su duba ina kike ne masoyiya ko in taimaki zinariya ki tallafa rai zuciya ta tana kuka rashin ki ne shi yadda kike so da dukkan lamarina tunaki ne farar zinariya ku ganta ta zarce a bayyane idan na kalli fararuwan idanunta sai na warware a bayyana na shiga ugubar soyayya ba lokaci da za na fita amma inda da rai da rabo mai tabbaci a kwana ta shi za ta dafa min abin ta har na ce ta zama ta uwar ‘ya'yana ba wani kulafici nazari da tunanina sunanta da sunana sauyi ya zo kaina waƙenta dare ko rana ita nake gani barcina alfaharin dangina na so ta har raina wayo wayo kaina idona ya dode ban hangen kowa sai ke a gida amin tambaya na ce ni dai sake abokaina suna da labari nake in nayi take baiwar Allah gwanar sallah ina kike ne yar baiwa nauyi su gwana san kowa da shegun rabu kainuwa ke dai kyan kai kololuwa kar dai in yo mantuwa tana san da hagar kuwa ita ku ganta ta daban na bata so ta ban salamu alaiki fara me kyan gashi da magira sunan ki kadai nake kira kaunar ki nazo nake bara ya tauraruwa me kyan gani ke bar kula mai gunaguni na sake arai na tuntuni aran kikin matsuguni ina fatan sabona ya zo gunki masoyiya idan kin ji zan so ki dan yi min reply ko sau daya abokiya ta gare ni sannan kin zamto aminiya shigar ki tana burge ni kyawun ki yana rudani sautin ki yana tsimani a temini ga ki gani kamar daɗi ya kashe ni kamar danke aka yoni cikin duniyar gaban sani ba ana nunan ke cikin mafarki na lissafin bai bace ba ina ta tunanin ina ne za ki fito ba a faɗan ba Allah masani ne don Allah ku gane masoyiya